nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ingantacce ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, wasu ababe guda uku idan kai da gaske ma shari'a da gaske ta dauka, in ma da wasa kai to a shari'ance da gaske ne. A karo na farko sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annika, wato aurasma. Kana da ya ka zo gidanka da abokinka sai ta dan kawo muku ruwa, sai abokin ya ce wannan yarka ce ai ta girma, ko kana so ne ai na baka, shikenan ta zama matarsa. Yanzu abin da ya rage kawai shine ya fito ya gaya wa mutane su shaida don kar a ganshi da ita a zarge shi, matarsa ce. Sannan ba a isa aurar da ita ga wani ba sai in ya sake, aure ya riga ya kullu. Yanzu sadaki ko su tattauna da ita ko su tattauna da mahaifanta, daga baya dai a yi magana, ko da bayan ta gama haihuwa ne. Jidduhunna jiddun, kawai in dai da gaske kai da gaske kai, in ma da wasa kai shari'a ta dauka da gaske ne. Na farko aure, ba da aure. Na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam yace saki ko da wasa ne, kace wa matarka na sake ki, yaya me ya zafi aka ce ba wasa nake, ba yaushe zan rabu da ke, wallahi ta saku da haka ba a wasa da saki. Sannan abu na uku annabi sallallahu alaihi wasallam yace yanci, kana da bawa yayi maka wani abu na burgewa sai kace ka yanta shi, sai daga baya kuma bayan ya tafi yana munna sai ka zo kace kai fa ba sa nake ba, kana da bawanka ina ya yanta ya tafi. dan haka ba wasa a cikin shi. aka ramaka Allah saki uku ya tabbata, dan haka ba za ta koma ba, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah ya samu dace.